HAFIZ TV, unique every day. So shi mu kokarta Malam Hussein ya ba mu wanga, ya so mu je gida mu yi dirasa, mu yi karatunsa, ya so Allah ya sake muna rayuwanmu, ya zama rayuwa mai kyau. Wallahi rayuwar da kake ciki na mummunan rayuwa, ko an sauke maka Qur'ani bai sakewa, face kai ready zaka sake. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sake ya face kai niyya zaka sake. Karshe abinda ya lure mu kuma ne, samu wani ismullahi al'azam zai dunga karanta da dare kamin washi gari ya gani kudi karkashin gadon shi. Bai zama possible. Ka zama juha kenan. Akwai wani da ya zama ana ce mishi juha, kullum shi ya zama yana addu'a, Allah ka bani kudi, Allah ka bani kudi. Har aka samu wani mai kudi na wucewa, ya zo ce juha, Allah bai kawo kudi ya baka, wai kana shi yana so abin ga kutuku da kudi. Ya fadi gaban shi doke ce alhamdulillah Allah ya bani kudi. Washi gari she yana abada announcement kaman Allah ya sauko mai kudi daga sama ya kawo kasa da yake addu'a. She mai kudi ya ce a'a, ai ni nayi wannan, wai karya kake, har magana yake court. Ina bada example, ya ce da za su je court, she juha ya ce ai ka ga rigan da na sa da kai ma rigan da ka sa, kana kan doki ni zai tafiya kasa, ai kai kowane magana ka fadi duka ya zama daidai, gaskiya ne domin kai mai kudi ne. So she ka sai mini irin riganka da kuma dokin da ka hau. Haka suka yi. Da aka kai court aka fara magana, ya ce ni na roke Allah ne daga sama ya sauko mini da kudi. She kudi ya sauko, she wani ya ce shi ya ban kudin. She ce ai gaskiya ni na baka kudin, ko rigan gani na sai ma, ko dokin gani sai ya ce ba gani ba, ko min da nake tare da shi. So shi abin da nake so mutane su gane ni, addu'a kawai ka saura cikin daki kana addu'a wai Allah ya kawo maka kudi, da mun same shi wurin annabi. Annabi ya yi aiki, kuma annabi ya hori a yi aiki. Yi muku karshe, wanda aka ce ya zo wurin annabi bara, she annabi ya duba shi ya ga mutumin ga in an ce an haza mishi garin duka ya haza, yana da karfi. Me annabi ya yi? She annabi ya kawo wani abu kamar mu ce 200 Ghana cedi. Ya ce ka gani 100 ga, je ka ci abinci ke da iyalinka. Ka gan 100 da ya saura, ka je ka sai gatari da itace, ya so ka sa ma gatarin nan wurin da za a rika, ka je daji ka dibo itacuwa ka zo ka sayar. Wannan ya fi maka alkhairi. Me yasa annabi bai bashi ismullahi al'azam ya ce je kai kwana kana addu'a kudi ya zo ba? Muna da arm robbers, muna da aljanni robbers. Arm robbers su ke rika bindiga su kwace kudi daga bank. Aljanni robbers waɗanda suke use aljannai su kwace kudi kasuwa su kawo. So shi waɗansu asma la azam ake baka nan ba gaskiya bane, sunan nakin aljannai ne. Wen kai kwanan kai wannan kai nafila nan da dare kana kwance kamin ka tashi ka bude laferun ka gan kudi, kai da kanka baka jin tsoro wanga kudi. Wani kasuwa zaka je da wanga kudi? Ni na san ka gan kudi karkashin gadonka ba kowa ka ba, na fadi kasuwa duka da police station kamar wani barawo yana zuwa. Serious. Abinda addu'a, malam ya baka addu'a na zuwa kasuwa ka roki Allah sannan ka je a ka maka mutanen da za su sai. Amma ka saura daki dai, to shi ya kashe mafi yawan musulmai. Ba aiki amma ana so a ci abinci. So shi jama'a mu fahimci addini, mu fahimci imani da Allah. Kaka zama mutawakil, ka zama mutawakkil. Al-mutawakkil shine wanda kullu yana addu'a amma bai aiki. Al-mutawakkil wanda ke addu'a yana nema daga Allah amma ina make move. Allah ka samu dace.
HAFIZ TV, unique every day.